To, Muhammad ka ji abin da nake so ka gane. Na'am. Matsalar da mutanen nan suke ciki, matsala ce wadda da ni da kai, in fa muna tunanin wai mun sha, wallahi tallahi ba mu sha ba. To ai ko kana ganin ka san matsalar da mutane ke fuskanta sai ka ce jifa in ta wuce kan ta faɗa kan kowa. Yawwa. To amma idan za ka duba da hali da al'umma suke ciki, to za ka gane kai kanka kana cikin abun saboda akwai wanda wani ɗan uwanka ne, wani ɗan uwan mahaifinka ne. So ko da kai abun kai tsaye bai shafe ka ba idan ya taɓa sai ya taɓa ka. Kuma ko da babu wannan dangantaka ta zuri'a a ce wai kai tsaye akwai alaƙa ta jini, ai 'yan uwanka ne musulmai ko mutane ne na yankinka, mutane ne al'ummar mazaɓarka ne. Yanzu Allah ya annabi bari in ma wata tambaya. Na'am. Yanzu lokacin da muke shiga wayannan wuraren, ka duba ka ga yan tafiye-tafiyen da muka yi da kai. To ai ka ga waɗannan wuraren in ba kamar wanda ta zame ma Na ɗaya dai ba ba ka ma iya shiga wurin. Na biyu ko ce ma akai da ma akwai fargaba da mutane wurin. zulumi ta shafe ba za ka taɓa tunanin akwai wasu al'umma da suka wanzu suka taɓa rayuwa cikin To, wannan ka san abin da yake da kwai, wani lokaci idan muka fito muka faɗi matsaltsalun da mutane suke ciki, sai a ga cewa muna cikin jam'iyya. To amma kuma abu ne kuma wanda ai an san da zaman shi. Kuma in aka tashi ɗaukan mataki za a iya ɗauka amma ba wannan abun ake To kallo yanzu in ba. ka duba misali sai a ce mu 'yan cikin jam'iyya ne muna ɓata ma jam'iyya suna. Na'am. Kuma wallahi tallahi billahi Muhammad wallahi tallahi saboda dalilin mutum biyu, Na'am. shi ya sa wasu abubuwan dole muke rufewa. To in ka ce za ka Amma rufe kuma abun ƙarshe ba zai yi daɗi ba. yawwa Amma kowa ya san gaskiya. ka ga Wanda ya na daidai ya ɗaya san yayi. saboda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda. Na biyu saboda ciyaman na local government Honorable Sirajo Ali. gaskiya ne. Amma fa ka gane To ai mutanenmu na Jibiya ta faɗan ya Gabas, fi ƙarfinsu. da aka ji Na'am. mutanenmu na Jibiya ta Gabas, garuruwa ne da ni da kai mun sani. Yanzu musamman yadda Sadauki ya ce ɗin nan a bazu a je a taimaki mutane. Na'am. Duk duniya kai ka san akwai waɗanda tun da aka halicce su ba su taɓa sanin meye dimokuraɗiyya ba, ba su san ya za a yi su taimaki kansu ba, ba su san yadda za su nemo To taimako ai ba. Malam Isa idan ka tsaya ka duba irin gurɓatar da yankunan suka yi, To, za ka ga cewa ba fa maganar mazaɓa guda ake, ba ana maganar runhon zaɓe guda ba ko ƙauye guda. Za ka duba akwai waɗanda gabaki ɗayanta daidai da primary school babu wadda take active. wai kai Makarantar firamare wadda ɗungurungun mama babu primary school guda ɗaya wadda ke da malami ƙwara biyu ƙwara uku wanda zai koya ma ɗalibai. To a cikin wannan al'umma inda aka bar su babu ingantaccen ilimi, ko da yake wanda bai inganta ba ma ba su samu ba, kaga shikenan su an riga an kashe rayuwarsu. a'a, cewa za Babu ka yi tunanin su ilimin zama wanda bai mutane, inganta ɗin ba, shi ma babu. shi balle ma wanda ya inganta. Kaga babu ranar da za su zama mutane. Babu. Saboda a yadda duniya take tafiya ciki yanzu, nan da wani ɗan lokaci kaɗan wallahi tallahi Malam Isa ina ga muku ko gadi za a nemi ka wallahi da kwalin secondary ba ka samu. Ba ka samun shi. Dole sai kai ko dai professional diploma ko technician ko NCE ko wani, ba fata muke ba amma nan gaba wallahi tallahi wallahi al'azim gadi wallahi sai graduate. Kai yanzu kana To gani. amma an zo matakin da wai al'umma ne dubban mutane ke raye a wuri ba primary school. To yanzu kai kana gani dai. Ba su da ruwan da za su Za ka ji. Kai babu kana magana gani. ilimin addinin ma babu islamiyyar da za su je su yi karatun addini. Yanzu misali. Malaman kansu kuma ba su ma da nutsuwa za Yanzu su iya misali koya kamar mana. maganar da muka yi. Babu asibiti. Kamar maganar da muka yi jiya. Na'am. Misali. Yau idan aka ce za a ma je ainihin a ma yi magana kan ilimin, wato wani abu ne gagarumin abu. Ai ba a san ta inda za ta bi To lamarin. yanzu ruwan sha kawai idan ka je wani garin su fa ba buƙatar su kai musu bohol ko kai sola ba. Rijiya ta ja da guga ta ja da ita suke ma buƙata ita a suke musu baka. buƙata a yi musu. Yanzu wannan rijiyar ta ja da guga idan yau idan a ce kujera gare ka, misali a ce ko kai ɗan majalisa ne, kana so ka taimaki mutane. Yau rijiyar nan ta ja da guga aƙalla a ƙarance a lalace in so samu ne ka samu kai ce kamar Jibiya ta Gabas ɗin nan da muke magana, wayannan ƙauyukan wannan ward ɗin guda huɗu, Riko, Gangara, Bugaji, Kusa, ka ce za ka watso guda 50, wallahi sai mutane sun samu sauƙi. Ba ƙarami ba kuma ba ƙaramin soyuwa za ka samu ga zukatan al'umma. Na biyu kuma har ga Allah za ka samu ladan ka taimake su. Na biyu yanzu nan wurin ana ta yi mamu cece-kucen cewa muna shiga kamar ko muna hure mutane kunne saboda Sadauki. Sadauki dole ka hure mutane kunne saboda shi. Ko baka hure musu kunne ba su suna ganin abin da yake. Saboda ka san akwai wani abu guda ɗaya ana yaudarar mutane da wani tsari. Ka san har yanzu mutanenmu na karkara an ƙi wayar musu da kai su gane cewa menene aikin da shugaban local government zai yi. Tashin farko ma kansila. Akwai aikin da na kansila ne. Akwai aikin da na chairman ɗin local government ne. Akwai aikin da na state house ne. Akwai wanda na mai girma gwamna ne. Akwai wanda na reps ne.
akwai aikin sanata, akwai aiki na federal government. To idan ba a wayar ma mutane kai akan wannan ba su taɓa gane shin ina ne waye ke da alhakin abu kaza, waye haƙƙin su yake rataya a wuyan shi. To ba a yi musu wannan ba kuma an samu wani bawan Allah ya zo ya tsaya tsayin daka yana shiga lungu da sako yana ganin menene abin da ya kamata. Wanda shi ne kuma wanda aiki ne wanda waɗanda ke da gwamnatin hannunsu suke bisa kan madafan iko kuma su yi ma talakawa su ba su yi ba, kuma shi ya zo yana yi kuma an zo ana yaƙa shi. Muhammad ƙaramar ƙarya kaga kai tsaye ba ta talakan ake yi ba ci gaban shi ake so, ba a so ya samu sauƙin rayuwa. Barka a wata ƙaramar ƙarya, bari ka jin gaya ma wani abu. Ƙaramar ƙarya a wata sadaukin jibiya tsakanin a taimaki mara lafiya da ƴan abubuwa wanda za a taimaka wa mutane a jibiya local government kaɗai yana kashe kuɗi sun kusa naira miliyan 50. Kuma bai da kujerar komi. Kuma bai da kujerar komi. Su kuma masu kujerar. Yanzu ka ga wannan magana da na ce yana kashe kuɗi sun kai miliyan 50, wani sai ya ce ina ake kashe miliyan 50. Saboda ita miliyan 50 ɗin an nuna mashi girmanta. An gaya mai babu ita ma a ƙasa, babu yadda za a same ta, ba za a iya sarrafa ta a kashe ta. Wannan miliyan 50 ɗin shi ganin ta yake yi wata uwa wadda ba za a iya kashe ta ba. A gani zai yi idan aka zo aka ce za a zuba miliyan 50 a jibiyar local government. To kila sai an bi kowane lungu da titi an yi kwalta an yi hanyar ruwa cikin miliyan 50 sannan ne zai gane an yi aiki. Sannan kuma ka ɗauki in ba koma ta can misali ɓangaren kuɗi. Kuɗin misali idan ka ɗauki waɗanda ake ma aiki kullum duk rana ta Allah sadauki sai ya tura kuɗi kan a yi ma wasu aiki magani rashin lafiya. Sai ka ga aiki wanda yau idan aka ce kai sai ka biya kuɗi an maka wannan aiki ko an ma ɗanka ko matarka wannan aikin wallahi sai dai ka sayar da gidan da kake, amma sadauki sai ya ɗauki nauyi a yi shi. Idan ka dawo ɓangaren aure ko wani abu, yanzu sadauki a rana mun yi da muka gaya shi ya ce min wallahi tallahi Isa sai a kira ni so kusan 400. Waya kawai. Waya kawai. To yanzu wanda ke saman kujerar da sadauki ke nema na rantse ma da Allah yanzu ba a kiran shi so 400 a rana. Ka san me dalili? Me amfanin kira? In ka kira ba zai ɗaga, in ya ɗaga ba zai saurare ka ba zai fahimci matsalar ka ba. Shi kuma wannan mutum ne wanda idan har ka kira shi zai ɗaga. Kai ko zuwa ya ga miss call ɗinka sai ya bi kira. Sannan kuma zai saurara ba tare da ya san ka ba, bai san garin ka ba, bai san mazaɓar ka ba, bai san wane ne kai ba. A waya za ka kira shi kai mai ƙorafi ga matsalar ka kuma za a biya buƙatun ka. Ai ka ga mu yanzu da mun hito maka faɗa da irin sadauki. Ba tare da wai ya san waye kai ba tare da ya gaya ma duniya ya ma ba. Bai san ka ba, bai san masoyin shi bane kai, maƙiyin shi ne kai, za a haɗa da shi kai ne a yaƙe shi, amma zai yi dan ya kyautata maka. Kai. Ai bambancin nasu shine bambancin da ke. Yau sadauki idan ya ji baka da lafiya. Jikin shi har ciri yake sai ya turo kuɗin an je an ma magani. Shi talakan Najeriya a didiyan sunan gaba ya wuce matakin da yake son wutan nefa don ya more rayuwa ko kai mai titi. Abu biyun nan su ya buƙata zuwa uku. Ɓangaren lafiya, ruwan sha, sai ilimi. Idan har ka kula da lafiya ka duba ɓangaren asibitoci aka inganta aka samu magunguna. In talaka ya zo bai da ƙarfi ko matar shi ko ɗan shi yana fama da lalura a bashi maganin da zai amfani da shi. In ya tashi buƙatar ruwa da ya je ya samu ruwan nan ya sarrafa amfani da shi. Yaran shi su je makaranta su samu ilimi. Wallahi ka gama mai. Sannan ɓangaren wallahi ba sai ka ɗauki kuɗi ka bashi ba. Sai ka ɗauki ɓangaren wannan me ake cewa. Su ne basics waɗannan. Sai ka ɗauki ɓangaren insecurity shi kuma wannan wani abu ne wanda ba Katsina State kaɗai yake fama da shi ba. Ƙasa ce baki ɗaya kuma ana bakin ƙoƙari kuma mutane su ma suna bakin ƙoƙarin su yanzu wurin gani ya za su ɗauki mataki abu su kare kawo. Sannan gwamnati ma tana tsaye kan lamarin. Ciyaman local government ba so ɗaya ba. Abu ne wanda matsala in ta zo yau kaɗai matsalar na zuwa amma maganin da kuma sai rada Allah ya. Amma ana bakin ciyaman local government. Amma wannan abu uku Malam Isa da ne maka magana. Idan aka wadata talakar su wallahi tallahi bai da mutum sama da wanda ya mai. Wallahi kuma abin da honorable Alhaji Muhammad Halilu ke ta kokarin yi kenan sadaukin jibiya wanda shine ake amfani da wannan abu kuma ana cewa wai mutunan banza ne. Mu da ke tare da shi mu mutanen banza ne. Za a hure wa mutane. To wai shi mutunan banza ya zo ya yi abin da kai da kirki ka gaza. To ai to dan banzanci ya zama abin kirki. Kaga ai garuruwan duk da maka. Tunda kai baka iya yin kwatankwacin abin da yake. Kuma kafin ka zo ka yake shi ka ce mai mutunan banza sai ka je ka yi rabin abin da ya ko kwatankwacin abin da ya ko ka ɗara mashi sannan sai ka zabe. To kai da baka iya yi ma talakawa wannan abin da yake yi ba to ina kaga bakin magana. To ai kaga mu yanzu. Sai ka talaka wanda ƙarfin mulki wanda kuma talakawa sun riga su mai da jabu da sun san wanda ke tausan su wanda ke kishin su wanda ke musu abin da za ya sanyaya musu zukatan su. Yanzu mama idan muka ɗauki kaman ɓangaren
wayannan bi da ake yi dan za ka hakuri saurara malam ka Isa bari in yi dan hakuri malam Isa yanzu kaman yanzu Alhaji Muhammad Hallu bai da kujerar kuɗi daya amma bawan Allah nan duk inda ya ci in dai labari ya je kunne shi an yi wasu bayan Allah rasuwa ko maganar daurin aure ko mara lafiya tsaye yake ko da bai gari zai tura wakilci wallahi amma yanzu kwanaki kaɗan da na samu labari akwai wanda dan majalisa ne yana wakiltar wani bangare ko in ce kai tsaye ma wanda yake musu kujerar da muke nema talakawan karamar hukumar jibe da kai da sun je gidan shi a sa amma kamsu da wakilci wa aka tura shi da ba zasu yake rawa duk abin da ya zama a Abuja sanadiyar waɗannan mutanen ne in ya musu abu ba alfarma ya musu ba haƙƙin su ne da ya rataya bisa wai saboda grant ɗin da ake tura mashi na ya zo ya mona ɗin aiki amma sun je su shigar da ƙorafin su an watsa musu tiyagas ba a sanya suka yi wakilci aka tura su ba a sanya suka kuɗin mota suka je ba an basu yashi an wasarar da su bisa titi sannan an zo an musu wannan wulaƙanci an zare su kuma aka so kake yi kuma wai ka maimaita ƙara kuma wasu wannan kuɗi yanzu wannan tahiyar da muke yi kai baka je suna ba baka tura wakilci ba ba a yi mutum rasuwa baka jazunta mai ba kai baka yi mai ba abin kawai ka can ka tile ka zo bari ka zauna ba abin da kake motion din ma baka tashi ka bada motion din ake a matsayin ka na babba baka bada motion din ba ma baka yi ba amma a'a ba ai ba kuma ba a yi maka ba wanda yazo yana yi madadin ma kai kama ya ba mai kuma baka so na kama ya ba ga aikin ka ne fa ake yi maka amma baka gode mai ba amma kuma ya kashe kiki shi ke sawa yanzu in muka je ma wuri muka ce waye dan majalisa ku su tunanin da suke masu sadauki da an ce dan majalisa zai su sadauki su tunanin da suke masu sadauki da dan majalisa to kuma yanzu in ka duba yanayin yadda tahiyar take tafiya kai ka san da ka ga yanayin tahiyar da ake jibiya da kai ta yanzu yadda mutane ke shigowa cikin tahiyar sadauki wallahi talla Allah ne ke mai fada na rantsi ma da Allah ne ke mai fada kuma wallahi duk wanda ya ce zai wallahi duk wanda ya ce zai yi jayayya da wannan tafiya ta sadauki ko billahi yana cikin tashin hankali ai duk wanda ya hito yanzu dai matashi ko babban mutum wanda yake cikin karamar hukumar jibiya da kai ce zai yi yaki da Alhaji Muhammad Hallar sadaukin jibiya wallahi yana yaki ne da ikon Allah kuma ba mutum bane mai kishin al'umma karamar hukumar jibiya da kai mutum ne wanda yake duba maslahar rayuwar shi kadai yake duba menene a matsalar ajihun shi ya za a yi magance wannan ya kula da wannan ko kuma kila yana da wata ƴar karan kujera da yake kan nan kai ya fito ya hidi gaskiya a shiga aiki tumurmura a raba shi da amma in dai kana kishin al'umma karo kuma jibe da kai ta wallahi tallahi kai baka isa ka hito ka ce wai zaka yi yaki da Alhaji Muhammad kuma saboda abubuwan alkhairin da yake yi sun je inda shi bai ta kaushi bata je ba sunan shi kuma da abun alkhairi da yake shi ne ya riga shi to ya kaje garin da zai je da su wannan mutane ya ce gashi ya zo yana kana ma wannan magana mutum nawa ma ya taba gana sadauki to amma babu saboda mai sunan shi bai je ba ai shi alheri mai hana mu suna idan kana yi ma mutane al'umma abin da zai taimake su ka zama mai jin kansu ka zama mai tausayin su gabaki ɗaya tunanin su zai karkata ne wallahi ai mun gode ma Allah wallahi tsakanin da Allah mun gode ma Allah mun gode ma Allah mun gode ma Allah da ai mutum ne wanda kai duk abin da zaka kawo mashi Allah bai ce ma shi hujjira yake yi ba a ce ga abin da talaka ke